wallahi tallahi sai na faɗi gaskiya. Ba na riga na shigo ba, can madadin sabare mai ciki. Kai in kai wasa sai na ci ubanka, sai na sauke ma wannan daurin da take kanka, kuma sai na yi prescription ga kotu zan kai ka gobe. Don iska mara mutunci. Ina laifin ma ka ce sai na ci ubanki, sai na bi ganewa, sai na sai zagin ya fi shiga ta na san ka kama sunana na ya mace. Kuma gwanda ka kai ni kotun ma ne in sama ta irin iska zai riga shaka. Ko kuma nan ba in dai maganar iskancin kudu haka ne to mu ne iyayen haka ne Allah ko in ka je Lagos ko ka tafi Ibadan ko ka tafi Port Harcourt ko ka shiga Bayelsa shikenan ko ka dawo ka zo ka tsaya Onitsha ko ka je Enugu ko ka dawo ka zo Asaba ko kuma daga Asaba garin ta ma ka shiga cikin Wari fara state to mu ne iyayen to barin baka labari ka gama ka gama to bari let me give you a good story about me, a good history according to me daushe mai da baibai to na iskanci a guri da ban san adadi ba amma kaɗan daga cikin guraren da na sani na haddace na yi musu na yi jotin ɗinsu na yi musu alama kaga ina da ɗa a gege ɗa irin na bariki to ina da ƴaƴa a abatuwa dan gaba da fata ƴaƴa irin na banza to ina da ɗa a oloru kambi oloru guda ɗaya ɗa irin na banza idan ka je shagamu ina da 4 irin ƴaƴa irin na banza irin na wofi tun shekara nawa na aikin nan ba wani abin da na tsina na anan yanzu nawa ake bin ka to yo na ake bin na ni aikin nawa ne aikin nawa kai aikin nawa ne ni kace kai na gaya ma ubanka na gaya ubanka in kana da wani abu da za ka yi kai na bar aikin ni kamara na mari banza ni kamara dai dan nawa kai tsara wallahi kai ni fa nan na fa zo nan wuya dauda ka tsara mata sunana ka tsara mata sunana yanzu ne dauda wa Allah kana dauda banka sai ban kwana a dariya kake kai daure da daure ko daure lawai kashi ka fabe kwarai kwa lawai taka lawai taka kai rena ka daure taka lawai taka lawai taka sai kwana taka lawai kai mutane shirman banza shirman wofi kai sake na lawa sake ka sake na lawa sake ai sai ban kwana biyu a wallahi ba zan zauna a hannun ka har kwana a cikin kudin albashinka ranar na dauki 3,000 na baka kaje ka karbo kudin ka karbo gyaran mashin ɗinka katina suna ciki yawwa a cikin kudin 13,000 kudin albashinka saura nawa saura 10 ko to sai na dauki 9,000 na iyo mana cefanen kayan abinci kaga saura 1,000 shine na dauki 1,000 ka na baka hakkin ka ba zan ci maka hakkin ka wanda ya rubuta labarin na Allah tsini Alhaji Muhammadu Sallau Alhaji Muhammadu Sallau to abun da nake so da kai gwano yasa tunda ba su da kuɗi ka rubuta kowanne ka bi shi ka rubuta mai alfabet na sunansa ina da magana sunana Idi sunana Alhaji Muhammadu Idi sunana Idi Iro kana da alfabet guda 3 Alhaji Muhammadu Sallau 50 za a rubuta maka rubuta min Idi dan Muhammadu Sallau Idi ka rubuta min dan Muhammadu Idi no ko ma mutanen gari suna ta cece ku ce wai an kama ka. In da an kama ni yanzu za a kama ni? Ranka ya daɗe ta fi ka kuɗi fa. Sanin manyan mutane kuma fa. Ranka ya daɗe daidai gwargwado ita ma ta san manyan mutane. Mu da muke da irin su jaruma? Bura uba na tiki an zo wajen wace ce jaruma? Jaruma ita ce wanda aka haifa tsiyana bacci. To ranka ya daɗe kana tunanin in ka jangwado za ta tsaya maka? Allah ya ma albarka. Hello people,
Assalamu alaikum. Na fata ko lafiyan shi. To, kace na ce dai a ce wani ya ce wance ta ce wani ya yi wancan ya yi. Ni dai shawara nake ba ma mutane. Saboda gaskiya ina jin tausayin waɗanda za su shiga wuta a dalili na. Wa rabbi Ka'aba, wa rabbi Muhammad. Mutane kuna kallo zan shiga aljanna. Wallahi tallahi sai na riga ku shiga. Insha Allah. Ni na sani, na ji a jikina. Mu ne za mu wuce yip kamar irin walƙiyar nan. Sai ku ce me wannan? Ya zai Laila ta shiga bayan Laila ɗan iska, Laila lesbian ne. Sai ka ji whoop an wanke ka da mari. Kalli gabanka. Tafi next level don abanka. Wallahi, wallahi jama'a on a serious note. Salamu alaikum, ma sallau barka dai. Yawa, barka ka dai. Da Allah tambaya ce da ni. To, Allah ya sa na sani. Wai da Allah ya za a yi zan ce ba ni ba kai ba ruwa na da kai da turanci. Wani abu mai sauki. Kai ka ce no me, no you, no my water with you. Ka ce? No me, no you, no my water with you. Ba ni za kai ba ruwa da kai. Kowa yanzu rigima ike ta ƙarfin tsiya, yanzu wanda ba shi da aljanu yanzu aljanu ne ma a kai. Wallahi ƙarfin tsiya ƙari biyu da nasa da na aljanu. Wallahi Allah na